shagali budare auren soyayya sani ga Maryam auren an daura sai burge juna auren dangi ne babu mai tantan kula ne aure na masoya an daura Maryam ce amarya sha lalle sani ne ya tisha kamshi ango ka sha kwalliya dangi da abokai na murna auren cikin gida aure na masoya an daura Maryam ce amarya sha lalle sani ne ya tisha kamshi ango ka sha kwalliya dangi da abokai na murna auren cikin gida aure na masoya an daura Maryam ce amarya sha lalle sani ne ya tisha kamshi ango ka sha kwalliya dangi da abokai na murna auren cikin gida da fari na sa sunan Allah sarki na ɗaya ga gara salati gun Mahamud manzo mai gaskiya alaika sa sahabbai na jera su ɗaya bayan ɗaya kamar Abubakar Umar Usman Aliyu mai gaskiya aure na masoya an daura Maryam ce amarya sha lalle sani ne ya tisha kamshi ango ka sha kwalliya dangi da abokai na murna auren cikin gida Bakar auren masoya zan rera sun nuna juriya ba ke kaɗai ba ce a gidan Maryam kin zo da tarbiyya Maryam ki yi biyayya kun ango wasa da dariya dukin tuwo idan zaki Maryam sai dai da muciya aure na masoya an daura Maryam ce amarya sha lalle sani ne ya tisha kamshi ango ka sha kwalliya dangi da abokai na murna auren cikin gida amarya kiran da nake a gare ki kar ki nuna tirjiya antis ɗinki ba su da girman kai da nuna kyaliya in kai ya haɗe fa magauta za su fara nuna shakiya ba wacce za ta shiga tsakaninku balle ta dariya aure na masoya an daura Maryam ce amarya sha lalle sani ne ya tisha kamshi ango ka sha kwalliya dangi da abokai na murna auren cikin gida Maryam yar halakkin yo sa'a gwanar kwalliya Allah shi ya baki masoyi aure ran taliya abinki ya bare gun soyayya baya shariya ki shirya zaman ki da alkairi da nuna juriya aure na masoya an daura Maryam ce amarya sha lalle sani ne ya tisha kamshi ango ka sha kwalliya dangi da abokai na murna auren cikin gida an ci amarya fatan alheri kin zama tsintsiya kina da tarbiya kin san shaida kin zama titiya kannan ke kin zane musu tamkar liman gaye su gaskiya ladan kina gurin sarki Allah in kin yi gaskiya aure na masoya an daura Maryam ce amarya sha lalle sani ne ya tisha kamshi ango ka sha kwalliya dangi da abokai na murna auren cikin gida sani mi yadda fatan alheri na yi zinzina gare ka tun da ka zama jigo abokina amma amir gare ki nake baiti da nuna jinjina a yanzu kin ga girma ya zo sai ki kara hakuri aure na masoya an daura Maryam ce amarya sha lalle sani ne ya tisha kamshi ango ka sha kwalliya dangi da abokai na murna auren cikin gida babbar kawar amarya gaishe ki ya ji kawar amarya mai kirki Fati amarya ba ta da tamkarki Khadija kun ji yarinyar kirki Billa gari na gaishe ki kawa kuma